al'amari sanki guna ba shi da rana ba zato kin ci mun amana kin karyan alkawari dare da rana ina nazarin ka riga da kin bata min shiri ka sani samun banda kamar ka tabbataccen al'amari na so na zauna a ƙarƙashin ka riga da kin bata min shiri in ka yarda na zan matar ka tabbataccen al'amari karki sake faɗin haka tun da kin riga da kin bata min shiri na sane ki da gaske ki gane kin jefa raina cikin nazari tabbataccen al'amari na roƙe ka kayo min uzuri na sani ban kyauta ma ba amma na faɗo gaskiyar lamari ban yi zaton haka batun a baya na faɗo gaskiyar lamari ban zaton zaki sa na ji kunya tabbataccen al'amari ban zaton zaki yi mini karya na faɗo gaskiyar lamari ban zaton ko hali zaki sauya tabbataccen al'amari haƙuri ya ban laifina don Allah kai yi mun uzuri na sani ban kyauta ma ba amma na faɗo gaskiyar lamari tabbataccen al'amari sanki guna ba shi da rana ba zato kin ci mun amana kin karyan alkawari tabbataccen al'amari na roƙe ka kayo min uzuri ba zato kin ci mun amana kin karyan alkawari ka ga rabba hakan ya hukunta riga da kin bata min shiri kaddara ta riga yi wa fata tabbataccen al'amari banda niyyar yi maka cuta riga da kin bata min shiri a zaman maka nemi ni gata tabbataccen al'amari baki san haka batun da kin riga da kin saka ni cikin garari kin raba ni da annashuwa kullum dare da rana ina nazari tabbataccen al'amari na roƙe ka kayo min uzuri na sani ban kyauta ma ba amma na faɗo gaskiyar lamari wanda ranar da zan bar kuka na faɗo gaskiyar lamari wanda ranar da zan bar shakka tabbataccen al'amari
saka na faɗo gaskiyar lamari. wanga ranar da zanga fari ba Tabbataccen al'amari, rabu sarki kai na kira, ka sanya haske cikin lamari. Kai kaɗai ne za ka iya ka tabbatar da wannan al'amari. tabbataccen al'amari sarki guna ba shi da rana ba zato kin ci mun amana kin karyan alkawari Tabbataccen al'amari, na roƙe ka kayo min uzuri, na sani bai